Egan on the mix. Assalamu alaikum masoya na wa maza da mata, fatan kun tashi lafiya, wannan shine manufata. SB Shamsu ta dan asalin Sokoto ita ce jata, zan so kuma ku dan ji sako labarin zuciyata. Wata rana da yamma na zo gida daga aiki na jigata, buri na in yi wanka in samu guri domin na huta. Bayan na sheka wanka na dawo daki za na kwanta, na doshe wajen makwanci a gefe sai na ga wata letar da farar takarda na ɗauka har ƙamshi gare ta. Zuciya na sake tunani na wai ko na barta, to kuma in har na barta wasiƙar cikin wa zai karanta. Na yi dogon numfashi na buɗe wasiƙar zan karanta, an tsara rubutun cikin sakon da capital letter. Zuciyata sanka ya shiga sassan jikina yayi mini banzata, soyayyarsa a zuciya ta rasa ya za a yi na furta. Kullum sai na yi niyyar faɗa maka sai kunya na jita, yaya zanyo da rayuwata don in samu na huta. Ashe cutar sanka ta yi nisa ta sa har za na kwanta, damuwa kullum a raina na rame har na jigata. Wayyo Allah masoyi ka so ni ka sa hankali ya kwanta, in har ka ni duniyar nan lallai ni za na barta. Ma'ana zan yi macewa dalilin zuciya ta wahalta, ma'ana zan yi macewa dalilin zuciya ta wahalta. In har ka samu saƙon wasiƙa ta kuma ka karanta, to sai ka ciro ɗayar wasiƙar duba gefe ka ganta. Cikin sakon wasiƙar ta biyu suna na zana farta, za ka samu wajen da za ka same ni ka ceto rayuwata, ka ceto rayuwata, ka ceto rayuwata, ka ceto rayuwata. Wannan shine silar damuwar da take bin zuciyata, ya za a yi wacce ban santa ba ce kaina ta wahalta. Na nemi ɗayar wasiƙar tunani na ko za na ganta, na duba gabas da yamma har lungu sako duka bata. Gashi ban san wace ce ba balle in sa cigiyarta, ga idanuna a buɗe amma a zahiri na makanta. Mutunce ko ku aljana ku bani amsar tambayata.